To masu bibiyar mu a wannan kafa ta current analysis a dandalin YouTube muna muku barka da warhaka. Kamar yadda kuka sani kafaci da muke kawo muku sharhi akan manyan labaran da suke faruwa a sassa daban-daban na duniya. A yau zamu tattauna akan labarin nan da gwamnatin Kano ta dakatar da yin finafinai da suke nuna harkar daba da kuma daudu. A tare da ni akwai babban mai sharhi akan al'amuran yau da kullun wanda da shine zamu kalli wannan labari kuma mu dan tattauna akai domin fito muku da wasu muhimman batutuwa. Da ya kamata ku sani. Babban mai sharhi akan al'amuran yau da kullum barka da wannan lokaci. To da fatan mun sha ruwa lafiya. To alhamdulillah. Kalli labarin nan da gwamnatin Kano ta sanar da haramci na yin finafinai da suke nuna harkar daba da kuma wanda suke nuna harkar daudu. Gwamnati ta fito ta yi magana kan cewa ta haramta su saboda suna jawo wasu abubuwa ko suna nuna wa matasa wasu hanyoyi da za su bi ko su dabaru da za su bi domin kila su masu yin finafinan suna yi domin kwaikwayo da nishadantarwa da kuma sana'a. To su kuma wasu da suke kallo suna daukar ta wasu hanyoyi kamar su yi amfani da waɗansu hanyoyi da aka yi amfani da su suma domin su rika yin harkar daba a aikace ko kuma su rika yin harkar daudu a aikace. Ya kake kallon wannan dakatarwa da gwamnatin Kano ta yi? To wannan dakatarwa kusan da gwamnatin Kano ta yi musamman ga irin waɗancan finafinai a iya cewa duk da dai wasu suna ganin cewa ba a makara wajen yin ayyukan alkhairi amma iya cewa gwamnatin ta so ta makara domin kuwa tintin ya kamata a ce an sanar da daukan irin wannan mataki ba dan komai ba sai duba da yadda waɗannan finafinai suke ƙara taka rawa wajen kwadaitar da yara ko kuma nusar da su ko kuma kwadaitar da su san shiga harkar daba saboda me irin yadda akan yi wasu irin bayanai ko kuma kalamai a cikin finafinan daban yaran yanzu sukan ganshi kamar irin a matsayin abin cinyewa ne abin burgewa kuma wani abu ne na tinkaho takama da sauransu sukan dauka ka yaro yana ai kaza in yaron ya nema ma irin duk san waɗannan salon maganan na waɗancan da suke yi da sunan daba din zaka ga yaran sai riga sun gaiga gama iya rike su da magane su to wannan babban abin takeici ne wanda kuma da a ce tintin aka sanar da daukar irin wannan mataki shakka babu zai taimaka koda ba gaba daya ba zai taimaka wajen ƙara rage irin tasirin da dabar take da shi musamman a jahar Kano kuma ka san a yanzu haka musamman yankin unguwanni irin su Dorayi abin da ya shafi Gaida da sauransu unguwanni ne da suke ci gaba da fama da fadace-fadace na yan daba a waɗannan unguwanni wanda sai da ta kai ga rundunar yan sanda a jihar ta kai ga samar da ofishin yaki da yan daba da kuma sauran aikata mugal laifuka waɗanda suka shafi fashi da makami to kaga tun a gabar da kafin a kai ga abubuwa su ƙara ta'azzara ya kamata a ce an dauki wannan matakin domin kan da garki. To a wasu lokutan ana ganin idan gwamnati ta dakatar da wasu daga hanyar da su ta neman abinci to wane yanayi za su iya fadawa na idan ba su samu wata hanya da za su dogara da kansu ba ya kake ganin makomar su za ta koma idan babu wata hanya da za su iya bi domin su dogara da ita a matsayin sana'a ni ina ga wannan kusan zabi ne da ya rage wa ga ita hukumar censorship board kenan da take a kanan matakin da ya kamata a ce ta dauka kafin sanar da hanawa ko kuma haramta irin waɗancan finafinai ta zauna da producers masu shiryawa kuma na tabbata na ga labarin an ce wancan mataki da suka dauka ya biyo bayan ganawar da suka yi da su producers din to bayan sun zauna da producers din abin da ya kamata shine su fahimci juna su ce mu a matsayin mu na gwamnati muna ganin cewa ayyukan daba da suke ci gaba da zama wato ruwan dare a sassa daban-daban na jihar Kano muna ganin cewa irin finafinan nan da kuke sun taimaka amma menene ku na ku hasashen da kuma hangen da su ya kare kansu watakila su ce a'a ba abin da ya hada wannan harkar daba da sauransu da kuma irin abin da suke yi ko wani abu mai kama da haka a ƙarshe ta kai su ga gabar da za su ya fahimtar junan cewa to ku dan tsahirta da wannan shirin zuwa nan gaba idan aka samu saukin harkar dabar watakila sai ku dawo ku ci gaba da finafinan ku amma yanzu dai za mu fitar da sanarwa cewa za mu dakatar da waɗannan finafinan ku yi hakuri wannan idan aka yi ina tunanin zai samar da mafita tunda me duk wanda yake son ci gaban jihar Kano zai so zaman lafiyar jihar Kano kuma ko nawa zaka samu a sana'a da kake matsawar za ta zama barazana ga lafiyar jihar Kano bai kamata ce ka kwalla fare a kanta ba kamata ya ce ka hakura tare da bin abin da zai zama maslaha ga jihar Kano da kuma zaman lafiyar jihar Kano to sai ku tara da mu wani lokacin domin samun cikakkun bayanai akan manyan labarai da muke kawo muku daga sassa daban-daban na duniya domin samun hakan kuwa sai ku yi mana like da subscribe da kuma share domin samun waɗannan bayanai da zarar mun wallafa su.